Fozul Abadio Shiba Wonder kamar yanda Bature ya ce religious begot bane Abadio lokacin da yake Akwa Ibom ya kai musulmai 2500 Makka ya gina masallatai ya daukaka su kuma abokin mu ne a arewa arewa ya tashi arewa ya makaranta kuma mun ga mutane da yawa da ya ba ilimi har su samu PhD so saboda haka gozu Abadio shine namu kuma wannan mulkin muna son ta koma kudu arewa ta yi nata inda ba alkishi ake so a yi a Najeriya ba to ga wannan da aka sani dai daidai wannan lokaci ana nan ana ta kokarin zabubuka na fidda gwani a wannan jam'iyya ta APC mai albarka misali kamar dai tarayyar Najeriya duk da ke yanzu an shigo kakar zabe ta shekara 2023 wanda yanayin abubuwa ya sauya duk wani abubuwa da suka shafi kamar tattalin arziki siyasa da abubuwa musamman a wannan lokaci ana ta kokarin yaya za a yi a ga an samu musamman na farko dai nasarar wayannan zabubuka na fidda gwani sannan kuma daga misali kafin a zo babban zabe na wato gama gari kenan shine general election a Turanci Malam Muhammad Barau lokaci ya gabato kuma Godswill Abadio ya bada matukar gudunmawa a cikin al'umma ya bada gudunmawa ba wai a yankin kudancin kasar nan ba kawai a hadda arewacin kasa kamar yadda masana suka yi ta bayanai kuma suna magana akan irin gudunmawar da ya bayar da kuma mahimmancin da kuma dalilin da yasa ya kamata a ce su waɗannan masu jefa ƙuri'a delegate sun ba shi ƙuri'unsu ba don wani abu ba domin samun taimaka ma talaka tausaya ma talaka da kuma tabbatar da cewa talaka ya samu ingantaccen wakilci na farko takaice shi wane ne wannan Godswill Abadio shi dai Godswill Abadio dan asalin jihar Akwa Ibom ne kuma da ne ga Chief Obot Abadio da Madam Lucy Obot Abadio wato ni yangeto shine wani sarauta ne na gargajiya wanda saboda gudunmawar da baban shi bayar ko kuma ce iyayensa suka bayar a wannan lokaci na jagorantar al'umma da kuma tausaya ma al'umma da kuma yin adalci ga al'umma yasa suka samu wannan misali wannan sarauta kwarai kuwa na anan wani gari da ke cewa Ukana wanda yake a karamar hukumar mulki ta Ikot Intun a karamar hukumar mulkin ASEAN Udin an haifi shi Godswill Abadio ne a 9 ga watan Disamba shekara 1962 kuma tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom ne bayan daga nan kuma ya taɓa zama senator wanda yake wakiltar Akwa Ibom ta arewa a karamar hukumar mulki to Malam Muhammad babban muhimmancin abin da yasa ya kamata al'umma su zaɓi wannan bawan Allah Godswill Abadio domin ya yi tsaya takarar shugabancin kasar nan a wannan kakar zabe ta shekara 2023 shine na farko muna duba gudunmawa da mutum ya bayar tunda ka ce ya yi gwamna wajen hakaro bi a wannan jiha ta Akwa Ibom kuma ya yi rawar gani al'umma sun ga irin gudunmawa da ya bayar wajen kawo ababen more rayuwa da kuma tausaya ma talakawa al'umma da kawo ci gaba da tausayi musamman ba na talaka to idan ka duba wannan na farko shi dan shekaru 59 ne kacal shekarun 59 saboda an haife shi a shekara 1962 kenan idan kai lissafi shekara 1962 kaga dan shekaru 59 kenan wanda ya cancanci a iya cewa dai har yanzu da sauran karfin shi da zai iya takarawa kuma sannan zai ƙara bada gudunmawa a cikin wannan tarayya ta mutan Najeriya to kusan yawanci karatun shi da yayi karatu daga matakin primary school secondary school har ya zo jami'a inda ya karanta wato karatun shari'a wato law kenan to Malam Muhammad in baka manta ba kuma idan mai sauraro bai manta ba wannan bawan Allah yayi makarantar shi ne a primary school wato primary school ta Methodist primary school dake garin su na Ukana daga nan kuma ya zarce zuwa secondary na gwamnati dake Rijar Rivers a Port Harcourt kenan ko to banda irin wannan gudunmawa da ya bayar a wannan yanki sannan kuma ya zo ya samu admission inda ya karatu a University of Calabar sannan ya kammala digirin sa na farko a shekarar 1987 a matsayin shi na lawyer sannan yayi wannan makarantar ta lawyoyi ka san ka'ida ne in ka karanta law wato musamman shari'a a jami'a to bayan ka gama digiri sai ka je ka yi wani karatu kuma na lawyoyi wanda wannan makaranta ce ta lawyoyi idan ka yi wannan karatu na lawyoyi to shine ake cewa
mutum an kira shi call to bar kenan wato shine aka baka lasisi aka baka izinin zama cikakken lawyer to ya bada gudunmawa a arewacin Najeriya bila adadin ya bada gudunmawa bila adadin yayi gudunmawa musamman inda ya taimaki yan arewa da kuma shi Godswill Akpabio mutum ne wanda babu ruwan shi da kabila babu ruwan shi da addini saboda arewacin Najeriya ya taimaka wa mutane ya taimaka wa mutane a arewacin Najeriya ya bada gudunmawa a arewacin Najeriya ba ruwan shi da kallon addinin ka ko kabilar ka misali kaman kasa mai tsarki Saudi Arabia wanda musulmai suke zuwa soke farali ya biya wa mutane musulmai bila adadin sun je sun soke farali ya duba gidajen marayu da duk wasu abubuwan da ake bukata kaga ya taimaka to saboda haka baka ganin ya cancanci a ce su wayannan wato wakilai na zabe delegate a ce sun zabe shi a wannan jami'a domin ya kare martaban al'umma kwarai kuwa indai aka duba yanayin su wayannan delegate din yanzu wanda dukkan al'amari dukkan wata kanci kusan talakawa sun dangana al'amuran su zuwa gare su to idan har za su duba su duba talakawa su duba tausayawa ai wannan tunda mulkin ana maganan yanzu ana neman tunda an arewa ne arewa ta gama mulki ne zai koma hannun kudu to aka duba wannan matashi ne kuma irin su Najeriya take bukata to delegate idan har za su duba talakawa yanda talakawa suka mika al'amuran su zuwa gare su to wannan shi wata kan Godswill Akpabio shine mutumin da ya kamata a wannan zabe wato wannan primary election da za a yi kasance sun marami baya gaba daya to daga rada wannan wayannan sune kadan daga cikin abubuwa da muke tunanin cewa Godswill Akpabio ya fi kowanne dan takara cancanta wato yan takarkaru da suke wato neman wannan kujera ta mulkin kasar nan shugabancin Najeriya duk da yake gudunmawa da ya bayar ba a iya misaltawa irin ci gaba da ya samu a jihar sa ta Akwa Ibom da irin abubuwan da ya kawo ba za mu samu lokaci babu da cikakken lokacin da za mu misauraro bayani don haka ya zama wajibi in dai talaka yana so ko kuma su wayannan empayin Allah wato wakilan al'umma delegates kenan idan za su tausaya ma talaka idan za su ji tsoron Allah idan za su ga abin da ya kamata su yi shine talaka wanda yake nesa da su amma kuma su ne wakilansa duk abin da suka yi Allah yana kallon su amma muhimmancin su zabi Godswill Akpabio a yi cewa wato zai share ma talaka hawayensa to a dan haka Malam Muhammadu engineer Dr. Kailani Muhammad wato jigo ne a tafiyar shugaban kasa Muhammadu Buhari inda ya jagoranci tun a lokacin farkon mulkin shugaban kasar Najeriya to shugaban Muhammadu Buhari a wancan lokaci akwai kungiya ta The Buhari Organization kafin lokacin yawa kuma kafin lokacin akwai wata kungiya ta Akasa a tsare a raka kuma a jira sannan kuma yakan yi fashin baki akan al'amura na yau da kullun zamantakewa siyasa da batutuwa masu matakar muhimmanci domin ci gaban al'umma engineer Dr. Kailani Muhammad ya tattauna da kafafen yaɗa labarai wato na kasashen waje har ma da na nan gida inda yayi bayanai akan muhimmancin zaben wannan bawan Allah Godswill Akpabio kuma sannan a cikin su wayannan masu jefa ƙuri'a ko kuma ce masu ƙuri'a mutum wajen 6000 da wani abu akwai muhimmanci kuma akwai iyakacin kokarin da su engineer Dr. Kailani suke yi wajen fadakar da su wayannan masu zabe da kuma muhimmancin su zabi wannan bawan Allah Godswill Akpabio domin share ma talaka hawaye engineer Dr. Kailani Muhammad ya bayyana cewa a cikin wayannan jagorori ko kuma ce a cikin wayannan masu jefa ƙuri'u wato delegate kenan mutum 6000 da wani abu akalla ba kasar ba mutum 4000 a cikin 6000 nan ƙuri'arsa in Allah ya da ƙuri'unsu zai zo ga Godswill Akpabio za mu ja wakilai wayannan delegates din saboda already mun sa mutane mu tentacles kowane state kuma muna gaya musu muna ba su ilimi muna educating nasu wayannan gwamnonin wayanda ba su yi mana komi ba a ƙasar nan muna so ne delegates in sun ba su kuɗi su anshi kuɗi amma su ji tausayin talakawa mun ga sun je sun ɗinke da wayanda ake kira opposition da wayanda suke kan mulki dan dai su samu su ci gaba da cutan talakawa to wayannan delegates din ko da gwamnoni ne suka zabe su muna nan muna musu magana kuma insha Allah za mu samu cikin 7,600 din nan za mu ja 4,000 Godswill Akpabio ya samu ya clinking ticket din alhamdulillah wannan jawaban da engineer Dr. Kailani Muhammad ya gabatar kenan malam Murtu ya kake ganin wannan bayani nasa to engineer Dr. Kailani Muhammad ka san dama shugaba ne shi dama na gogormaya musamman wajen kokarin ganin cewa an kwato incin talaka kuma an kwato ma talaka haƙƙinsa kuma ya sharewa mai hawayensa domin tabbatar da samun ingantaccen mulki
har kullun kusanci duk yawanci irin gogurmai da ake da shi kenan indai kana so ka zauna lafiya da engineer da kai lani to tabbaci hakika kai abin da ya dace wanda ya shafi adalci musamman idan aka ce maka abu ne na shugabanci na al'umma yayi bayani masu matukar muhimmanci inda ya bayyana cewa sun fadakar kuma sun wayar da su wayannan masu zabe delegate akan muhimmancin su zabi shi wannan good godswill a Fabio sannan kuma ya bada gudunmuwa 100% sannan kamar yadda muka yi magana a baya wajen shimfidan wannan shiri namu ai mun yi magana irin gudunmuwa da ya bayar wajen tallafa ma musulmi da kirista da ma wanda bai da addini kowa nashi ne baya kyaman jama'a wannan yana daga cikin abubuwa da yasa ya kamata a ce an zabe shi domin ya wakilci al'ummar Najeriya a shugabancin kasar nan saboda muna buƙatar mutum da bai kyaman jama'a mutum mai tausayin jama'a mutumin da ya san abin da ya dace to dangane da wannan bayani da kai al'ummar bari mu ji shi injiniya Dr. Kilani Muhammad din abin da zai ce Godswill a Fabio shi ba wanda kamar yadda Bature ya ce religious bigot bane a Fabio lokacin da yake Akwa Ibom ya kai musulmai 2,500 Makka ya gina masallatai ya ɗaukaka su kuma abokinmu ne a arewa arewa ya tashi arewa ya makaranta kuma mun ga mutane da yawa da ya ba ilimi har sun samu PhD so saboda haka Godswill a Fabio shine namu kuma wannan mulkin muna son ta koma kudu arewa ta yi nata in dai ba rikici ake so a yi a Najeriya ba to masu kallo da sauraron wannan tashar ta mun barka ta Liberator Online Media Report a wannan bayanai kenan na engineer Dr. Kilani Muhammad to Malam Umar naji wannan bayanai dangane da cewa ana maganan engineer na maganan ko kuma in ce gari ana ta maganan mulkin karba karba wasu kuma suna ganin cewa bai dace ba su suna ganin wanda arewa ta ci gaba da mulki kawai a halin yadda kasan take ciki dangane da wannan Malam Umar me zaka ce to wannan abin da kai magana Malam Muhammadu shine a turanci ake kiran shi zoning wato idan wannan yanki yayi wannan yanki yayi idan wannan yanki yayi wannan yanki yayi wannan shine adalci saboda abin da sanin gaya maka wannan shine adalci Najeriya ba ta musulmai bane su kadai Najeriya ba ta kirista bane su kadai Najeriya ba ta yan arewa bane su kadai Najeriya ba ta yan kudu bane su kadai Najeriya uwanmu ɗaya uwanmu ɗaya akwai kirista akwai musulmai akwai yan kudu akwai yan arewa akwai yarbawa akwai ibo akwai kabilu daban-daban saboda idan za a yi adalci ni a yanda na gani kamar yadda engineer Dr. Kilani ya faɗa maganan wato wai arewa ta ci gaba da mulki bai taso ba arewa mun yi mulki shekara 8 kuma shugaba Muhammadu Buhari ya bada iyakacin gudunmuwar abin da zai bayar me ya kamata a yi ba mu kadai ba da yan arewa a Najeriya amma wannan kusan abu ne mai matukar wuyar gaske sai idan ka yadda kuma ka amince zaka tsage gaskiya komai dacin ta shine zaka faɗi wannan magana kamar yadda injin na kai lan ne faɗa na ga maka shi duk indai magana ta gaskiya ce shi ko tsile shi za a yi sai dai a tsire shi indai magana ta gaskiya kuma ya tabbatar gaskiya yake faɗa wannan mu shi da ni to ko tsile shi za a yi sai dai a tsire shi amma sai ya faɗa gaskiya wannan magana ta shi ta maganan mulki ya koma kudu ita ce gaskiyar magana saboda mulki ba namu bane mu kadai yan arewa kamar yadda na gaya maka yan arewa mu ba mu kadai muke da Najeriya ba akwai kirista akwai musulmi akwai wanda ma bai da addini akwai kabilu daban-daban sama da 100 wajen kusan 6 da wani abu ko kusan 700 kabilu daban-daban da addinai daban-daban kuma ta wannan hangen ma al'amarin aka duba yanayin yanda kasar take halin a cikin yanzu arewa a hargitse kudun ma a hargitse dukkan matsalolin tsaro to saboda haka kaga dan arewa kuma musulmi ya fito yana maganar cewa mulki ya koma arewa wato mulki ya koma kudancin Najeriya to tabbaci hakika mutum ne jajirtacce mutum ne wanda ya yarda ya amince zai bi gaskiya kuma zai faɗi gaskiya kuma na shi nisan sa ba ta ba wanda ke buduwa da kuwa cikin littafi yawa to saboda haka wannan shine muke so al'ummar Najeriya su fahimta da kuma sauran su waɗannan masu jefa ƙuri'u su fahimci muhimmancin yau saboda ni musulmi ne ko kuma ni kirista ne idan naga gaskiya ba zan faɗa ba saboda ina tunanin watakila wannan gaskiyan ta saba wa ka'ida ko kuma wani ra'ayin watakila dan uwa na kirista alal misali to wannan ita ce gundaren gaskiya idan kai musulmi ne
kaga gaskiya ka faɗi gaskiya koda kirista ne zai amfana idan kai kirista ne kaga gaskiya ka faɗi gaskiya koda musulmi ne zai amfana koda ibo ne koda yoruba ne koda dope ne koda bahaushe ne kowaye kuma ya kamata al'ummar nan arewa amma da umar ya kamata su waye da wannan abun su gano a bude musu wannan magana ta injiniya sosai abin da ya faɗa na cewa sai dai idan mutane ba su san su lafiya ne a magana shi to idan muka kula a halin da ake ciki a yanzu din nan akwai wanda suke kokarin fafutukan kwata kasan da kuma yanayin nau'in da kasar take ciki a halin yanzu magana a ce wai dan arewa ne bayan min shekara 8 muna yi a ce dan arewa ne kuma zai ƙara karɓan ragamin wannan jagorancin ya ci gaba da yi kaman mu a arewa ma idan an kalla da hankali da zuciyar nasuwa kaman ba mu san me bakan mu adalci kuma sannan ba mu adalci ba kuma ba mu Najeriya adalci ba ba mu kan mu adalci ba sannan kuma kasar ita kanta da al'umman da ke kasan ba mu adalci ba kai har makotan mu ma ba mu adalci ba saboda kuma maganar da injiniya Dr. Kalani ya faɗa wannan ita ce gundarin baki daga kin gaskiya sai bata mulki ya koma kudancin Najeriya ƴan arewa sun yi mulki shekara 8 akan karagar mulki sun bada gudunmawa shugaba Muhammadu Buhari yayi kokari ya bada iya gudunmawa abinda zai iya yi muna godiya Allah ya saka alkhairi ta gani ya shiga tarihi jannan miji ne gwarzan miji ne ya bada gudunmawa saboda maganar mulki ta koma arewa wannan shine muke so al'ummar Najeriya da sauran masu jefa ƙuri'u wanda alhakin jefa ƙuri'un zaben wanda zai zama shugaban ƙasa wato delegate muke so su fahimta su gane kuma su fahimci ga abin da talakawan Najeriya suke bukata wannan kenan Malam Muhammadu sai kuma maganar da engineer Dr. Kalani yayi akan maganar Tinubu da aka mai tambaya akan cewa to shin ya yake ganin Asuwaju Bola Ahmed Tinubu ya fito da dibi su dari shi ma yana ta iyakacin kokari kuma sannan har yana amfani da kuɗi yana rarraba wa mutane kuɗi to shi dai engineer ya ce in ka ga kuɗi an baka karba amma kai abin da ya dace an baka kuɗi ba roƙo kai ba ka karba amma kai abin da ya dace saboda kamar mu ji jawabin engineer Dr. Kalani Muhammad dangane da wannan tambaya da aka mai akan maganar Asuwaju Bola Tinubu Ahmed Bola Tinubu ya riga ya gama Akwabio matashi ne Bola Tinubu tsoho ne na uku duk waɗanda yake bi yanzu yana ba kuɗi su an shi kuɗin nan su ci mun ji an ce ma wasu gwamnoni sun sayi ticket ne saboda shi amma mu mun dogare ga Allah ne addu'o'in da muka yi Allah ya zaɓa mana mafi alheri kuma muna ganin wasu Akwabio zai ci wannan zaɓe in Allah ya kai mu haka Malam Muhammadu muna matukar godiya kuma muna fatan al'ummar Najeriya da duniya baki ɗaya da suke sauraron mu kuma suke kallon mu za su saurari wannan shiri na musamman da kunnan basira kuma za a yi amfani da wato wannan gaskiya da muka tsage ta komai dacinta saboda a ƙarshe Malam Muhammadu kafin mu je ga faifan bidiyon mu na ƙarshe ya kake kallon samun watakila ingantaccen zaman lafiya da kuma haɗin kan al'ummar Najeriya idan aka ce God's will Akwabio Allah ya ba shi iko ya tsare kan kujerar watakila mulkin Najeriya to in kana ganin zai tafuka wani abin kwarai kuwa ni na hango wannan in ka duba Malam Umar a cewa abinda injiniya Dr. Kalani ya gabatar ka ji cewa wannan God's will Akwabio din ba yana ɗiban musulmai har sama da 5,000 ba magana 200 ko 300 ake magana ba 5,000 yana kai su wato kan zuwa aikin hajji kasa mai tsarki shi ba musulmi ba kuma bai damu ka je ka yi ibada ka da musulunci to wane ne wane yana tare da kai kwarai kuwa wane ne ba shugaban kasa ba ne ba wani ba ma bai ma kai kan mulki ba a tarihi ka ji a taɓa yin irin waɗannan abubuwan sannan ka gama ta gidan marayu kwarai kuwa kuma ka ga ka kula tafiyan ma ka kula da tafiyan da aka yi na PSC wanda ya jagoranta a shekarar 2019 kai wanda ta kawo shugaba Muhammadu Buhari kan mulki a karo na biyu ka duba da shi aka dinga shiga lunguna a matsayin shi na dan kudu lunguna na kudu yana ana wayar da kan al'umma kuma da shi ake shiga arewa gurin hada kan mutane to saboda haka muna fatan al'ummar Najeriya da masu jefa ƙuri'u wanda alhakin zaben wanda zai wakilce mu a tarayyar Najeriya a matsayin shugaban kasa yake wato wayannan delegate da za su yi amfani da wannan kira da engineer Dr. Kailani da sauran al'ummar Najeriya da kuma sauran ra'ayin 'yan Najeriya wannan maganar da engineer Kailani ba ra'ayin shi bane shi kadai
ra'ayi ne na al'ummar Najeriya, ra'ayi ne da talakawa wanda suke nesa ba za su iya samun damar fitowa inda ya kamata su yi bayani ba, su yi aman abin da yake damun su a zukatan su suka yi, shine ake wakiltar su ake ga musu wannan. Saboda karshe injiniya Dr. Kailani Muhammad ya bayyana dalilin da yasa yake so mulki ya koma kudancin kasar nan tunda arewa ta shekaru 8 akan karga mulki. Sun kai mu sun baro shugaba Muhammadu Buhari yana kammala gaskiya, akwai wayanda suke kusa da shi yanzu ana ta kashe mu a arewa, talauci yayi katutu, sai dai kaga su din nan mazan shekaran jiya da jiya su ne suke son su dawo gobe, sun riga da yaran su, mu kuma wannan karin wallahi ba za mu yarda ba mulkin nan ta koma kudu dan a zauna lafiya don kuma kasa ta ci gaba. Yawwa, ma'ana duk wani dan arewa mai cewa sai mulki ya zauna a nan arewa ba kwa tare da shi? Ba ma tare da shi, su ne din wanda suke hana ruwa gudu, wayannan da suke wannan din yanzu su gaya mana ƴaƴan talakawa nawa suka yi sponsoring suka ba ilimi, mutane nawa ne cikin arewa suka ɗaukaka suka zama millionaires kamar yadda ake yi a kudu, ina hanyoyinmu in shugaba Buhari in ya ce a yi ba su yi? Saboda haka bari mu gwada wannan din mu gani, Allah ya ba mu rai da lafiya. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, ina ganin jama'a masu kallo da sauraron mu, ina ganin anan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka. Kuma za mu buɗe comment section din mu a tashar mu ta YouTube wanda take Mahanga, wanda take tashar Deliberate, da wanda kuma yake a kafan mu ta Facebook. Da wannan ne a madadin shugaban wannan kafa, injiya Dr. Kailani Muhammad, da dukkan abokan aiki na da muke tare da su a nan cikin studio, sai abokin aiki na wanda muka gabatar da aikin tare da shi, Umar Usman. To a madadin su gaba ɗaya, ni Muhammad bin Umar ke mana fatan alkhairi, Allah ya sa mu lafiya.